Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To barkan ku, kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel. Yau za mu yi kibba. Wani abinci ne shi ma kibba amma ta kaza. Za ki samu dankali da faffe, ki faffasa shi, ki tafasa kaza, sai ki ka ganyen bagdonis da kayan kamshi da magi da paprika, sai ki haɗa, kuma za ki niƙa wannan albasa da tattasai da ɗan barkononki a ciki, amma kar ki sa tafarnuwa da tumaturi, sai ki sa albasa. Yanzu ga shaka yana kan haɗawa, ga shi na zuba kayan wannan inda na niƙa. Ni nan na samu tsanwa, in kun sami ja sai ku saka tattasan da albasa. Ga shaka sai ki juya shi, kuma zan kawo gari in zuba da mai da kuma sai in samu ƙwai in fasa a gefe. Yanzu ku gani ƙwai shi ma a gefe, ƙwan da ruwan gaba ɗaya dai na ƙwan. Kuma sai ki yanka dankalin turawa, duk da shi ne aikin ba, saboda da shi ake yi. Ga shaka sai ki ka dankali yankakke, sai ki yayyanka shaka da ɗan tsawo kuma da ɗan faɗin shi wai da ɗan tudun shi, kuma dogaye haka dai kamar za ki soya. Ga shaka, ga shi yanzu wannan na ɗan haɗa, na sa mai da wannan a ciki. Zan kawo mozzarella. Ga shaka mozzarella na wadda ake saka a cikin pizza, za ku ga an saka an jayo abin yana danƙo. Kuma za ki sa masara a ciki, in kuma ba ki da masarar shi kenan, in kina da masarar to kuma tattasan da albasa za ki iya yanka su, amma kuma in kika niƙa su za su fi kyan wannan. Ita kanta kaza inda za ki samu wannan haka ki ɗan ninniƙa ta ɗan faffasu sosai, za ta yi daɗin ayyuka. Ga shaka sai na kawo wannan mai, sai ki sa a hannunki kaɗan, sai ki ɗauko shi wannan dankalin. Yanzu ga shi na sa masara, sai ki ɗauko dankalin da kika yanka wancan dogayen, da kuma ruwan ƙwai da garin fulawa ko garin fulawa dai zai fi. Ga shaka sai ki wannan da hannu biyu zaki, kar ki da ɗaya. Kin ga farko na fara da ɗaya ba zai kama ba sosai. In kika haɗa da hannunki biyu kika daddanna shi, sai ki ka ruwan ƙwai ki sa da gari. In ba ki da gari za ki nemi kamar biredi haka ta ɗan bushe. In ta bushe sai ki niƙa ta sosai. Za mu yi buksiman ne, amma sai wataran zan nuna shi in sha Allah. Na samu dama zan nuna muku yadda ake buksiman in bai da wuya. Sai ki sami garin wannan inki fulawa. Ga shaka sai ki sassaka, sai ki sa shi a firiji haka ya ɗan yi sanyi ya kama jikin shi, sai ki soya a mai. In kika soya a mai, nan na kama mayonnaise ne da wannan abun, ko za ki iya ci da barkonon mu na Hausawa, ko ki sa ɗan abin daga dai ki jangwala ki ci. To a ci lafiya. Kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel ɗina. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa.